Kadibi ministan sadarwa Shak Ali Isa Fantami. Muna da bidiyo ina da wa'azuzzukan shi inga yake cewa duk wanda a cikin gwamnati dagutu ne kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa yaushe marabin ka ji shi. Kenan shi ma yanzu ya dagutu ya tabbata ya ridda kenan. To saboda haka muke gode ma Allah, Allah ka tabbatar da mu bisa wannan addini da muke ciki. Insha ma Allahu muna gode ma Allah. Kuma mutanen Moriki zan gabatar da su haɗa ma ‘yan uwansu. Ko su amshe su ko mu zartar masu da hukuncin kisa cikin kwana 2. Saboda haka ina mutanen Moriki a kawo mani su. Saboda haka kuma ‘yan uwana na Najeriya ku ji ku sani bai taɓa yiwuwa ba ku zo wai ku zauna lahiya wai ba mu haɗa kai da mu da ku ba. Ku inda kuke dabbobi Hausa da ƙiƙai, mashin in za mu haushi, Bahaushe ka sawo muna, mota in za mu hauta, Bahaushe ka sawo muna. To ya za gabatar da sunanka da garinku da inda kake, da abin da muka gaya maka. Sunana Abdulrazak Moriki. Magana. Sunana Abdulrazak Moriki. Don Allah ‘yan uwana musulmi da mutanen Moriki, don Allah ku cece mu, Allah ya cece mu, Allah mun ka sa gaba, ku agaza mu rayuwarmu, ku agaza mu iyalinmu, Allah, don annabi, an ce an yi magana da mutane iyayenmu, an yi shiru, ba ce komi ba, don Allah, don annabi, don daraja Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku ceci rayuwarmu, wallahi sun ba mu kwana biyu wallahi sun ka ba mu duk za su kashe mu, kuma sun ce wallahi Moriki sai dai su tare ita aiki, wallahi in ba ku gaugauta ba, sun ce wallahi kaɗan ne sun an kai, wallahi sun ce duk tare Moriki za su yi, don Allah. Ka faɗa masa duk soja a kawo shi har shekara 100 muna bibiya. Kada a yi magana soja, wallahi ku gabato gobe don Allah. Ko shekara 100 za a yi da kawo soja. Ku gabato don Allah, ku gabato gobe, don Allah ku kira su ku taho gobe, su isko su ku daidaita kawuna, don Allah ku arzita mu. Sunana Ahmad Umar Moriki. Don Allah, don annabi yan uwa muna roƙonku, don Allah ku taimaka ma rayuwarmu. Da iyayenmu, don Allah in dai har kuna son mu, don Allah to ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka ma rayuwarmu, ku cece mu cikin wannan daji, don Allah. Ku taimaka ku cece mu hannu. Saboda kun ga yadda an kawo sarkin Gobir, shi ma da sun kaɗan nuna gardama ga yadda ta kasance. To mu ma kun ji iya bakin adadin abin da sun ka iban mana kwana 2 da nan zuwa jama'a. Don Allah ku taimaka ma rayuwarmu, ku taimaka ku cece mu wannan wuri, don Allah. Kuma masu gaya ma Murtala Asa da kai da ka cewa turji na haka ya miƙe ƙahu, a haska ma gidan turji, haska mai gidana, haska mai bayanka, haska mai gabanka nan, hannunka nan haska mai gabanka nan, haska mai nan, duk ya gani, haska mai, nan ne gidan Bello turji kai da kake ta magana, gidan talakawa ne ‘yan uwanka, in ka iya ka je ka kashe su, duk ka za a bamba mai garin kai, Bello turji ba abin da ya ruwa na da shi ya. Abin da ya dame ni ‘yan uwana nake kuka kashewa su kuka kashewa. Kuma wannan magana in ko ku yarda ko ga ku yarda, wannan magana da ita ce gaskiya. Allah mai girma, annabi ya ce ta